Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ni naku Muhammad Sani YSK a cikin wannan bidiyo mai albarka. Kar ku manta kuna tare da Alfarma TV. Bari na subscribe sannan ku danna mana alamar kawai domin samun wasu dada da bidiyoyinmu da zarar mun dora a kowane lokaci. Nagode. Kamar da nace yau zan yi mana bayani ne akan yanayin hakikanin soyayya. Menene soyayya? Yaya alamomin soyayya yake? Yaya matsalolin soyayya yake? Yaya jin daɗin soyayya yake? Wannan suna nan abubuwa ne masu muhimmanci wanda ya kamata mutum ya gane, wanda yake soyayya ko kuma wanda ma zai fara soyayya. Inda ma dai ni ina cewa babu mutumin da soyayya ba za ta kare shi sai dai irin rayuwarsa ce ta duniya. Da haka soyayya tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Don haka yana da kyau abin da muke yi mu san shi, ko kuma abin da za mu yi mu san shi, ko kuma mu san abin da muke cikinsa. Me yasa na faɗi haka? Sometimes za ka iya samun mutum yana soyayya amma kuma bai san ya soyayya take ba, kuma yana yi sai ka dinga ganin abu kalilan sai ba shi matsala, ya dinga yawaita korafi da dinga yawan faɗa matsaloli da damuwoyi, sai ga kamar shi kaɗai ne ma wanda soyayya take haka, a har kuma soyayya ba haka take ba. To idan ka san shi to soyayya ba zai yi haka ba. Idan ka san soyayya, wato idan daɗi ya zo sai ka ji daɗi ƙololuwar daɗi. Idan kuma aka sai haka ya zo, wato bacin rai ko kuma bacin rana haka, ko kuma ce maka an samu sabani, maimakon zafin da zaka jin nan sai ka ji zafin daidai misali. Da fatan masoyi ya fahimci abin da nake nufi. Wato idan ka san soyayya, idan an samu matsala da masoyinka, wato zaka ji zafi amma zafin zaka masa iyaka. Idan kuma baka sani ba, za ka ji zafi wanda za ka rasa gane ma yaya abun yake, kuma ba zai bar ka ba don baka saka cikin rayuwar su ya kai kare ba. Aliya ne ba zai yi ba, ni na faɗa ba zai yi ba, kuma haka yake. Ko da kun rabu da wanda kake so, kun yi baran-bara kai, ko da mutum ya kashe wanda yake so ne ba baya so sa, shi son shi nan yana nan. Wannan wata ɗabi'a ce daban kuma wanda ina ce zan bayani akai zai dogon sai. To kan na shiga cika mu da dogon surutu kan abin da muke magana akai shine wato mu san shi soyayya ne. Abin da nake so mu sani da shi soyayya da so akwai bambanci. Menene bambancin so da soyayya? To shi so wato abu ne guda ɗaya, kuma shi abu ne mai ƙarfi, wanda masana soyayya suka yi fashin baki akan cewa shi so kamar namiji ne. Saboda tsananin ƙarfinsa. Za ka ga misali zan yi mana yanzu, idan mutum yana so, misali tun da yanzu na yi maganar so yana da wafa, amma yanzu maganar zai akan shi saurayi da budurwa. Za ka ga idan misalin saurayi da budurwa, wato saurayi yana son budurwa, zai iya jurewa dukkanin wasu matsalolinta, ta dinga yin abubuwa, sai a ce kai wani kamar bashi da zuciya, wani kamar ma bai san me yake ba, wani sai a dinga faɗan matsaloli mabambanta kalo daban-daban. To wannan ba komai ne yake kawo haka ba, illa wato karfin so. Sai kuma abin da ake kira da shi soyayya. Shi kuma soyayya, masana soyayya sun yi masa fashin baki akan cewa shi soyayya tamkar mace ce, wato soyayya yana da rauni. Menene raunin shi? Example da zan yi mana shi ne, za ka yi samun mutane guda biyu, wato saurayi da budurwa, suna cikin zamantakewar rayuwarsu. Kafin a yi so, tana da aikata masa laifi kamar lazy, zai iya zuwa hira ta dan yi losing, bata fito da wuri ba, bai bata masa rai ba. Zai iya yi calling nata, bata fikin kula shi da wuri ba, bata damu ba. Zai yi abubuwan mabanta wanda duka ne abin da ya kamata ya damu ne a shi tsarin kansa, amma sai ka ga bai damu ba. To da zaran an aminta da shi, wato ta amince da shi, tana son shi, yana son ta, wato ya samu guri, to hankalinsa ya kwanta. To da zaran an dan samu mistake kaɗan, sai kaga matsala ya faru, wanda a baya ana yi masa wannan yana jurewa, a yanzu kuma ya zama soyayya, an samu bambanci kenan. To gaskiya wato kamar zan yi cewa mutanen mu yanzu kamar mata ba su fahimtar wannan abubuwan ba. Sakamakon me, za ka iya ganin saurayi yana yin hidima, yana jure abubuwa mabambanta da yawa kafin a aminta da shi. Bayan an amince da shi kuma sai su ga abubuwan ya canju. Wato zan yi wani misali da kamar siyasa ne. Ka lura ka gani, mutum a lokacin da yake siyasa zai shiga lungu da saƙo, kororo ko ina da ko ina, duk inda ya samu damar shiga za ka ga yana shiga kamar ba gwamna yake yawa ba, misali kenan nake ba. Daga zaran kuma ya samu wannan gwamna, to me ya kamata a tunaninka sai zo ya ƙara bin kororo, yana ƙara wannan shan wahalar rayuwa? Rayuwa mataki ne. Idan a lokacin neman ka
zaka iya wannan bayan amince daga ya kamata a ce ka samu hutu. To a wannan lokacin samun hutu ne kuma hutun bai kama ka ba sai ka dinga gani kuma an ƙara samun wani matsaloli. To yana da kyau a ce mutum ya fahimta. Abin da zaka fahimta nan shine abin da na riga na faɗa akan cewa ka fahimta shi ƙarfin so ya fi na soyayya. Sannan shi kuma soyayya tana da rauni, wato shi so akwai tashin hankali, akwai fituna a cikinsa, matsalolinsa. Shi kuma soyayya akwai nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinsa. To misali ma da zan kare maka shi ne, kafin a ce misali zaka gina gida baka da karfi sosai, to kafin ka gina wannan gidan zaka haɗa gumi, zaka shafa ma ka buga nan ka buga nan ka buga nan, duk dai ka jure ka samu ka kai ga ci wannan gidan, ka samu ka yi shi. Zaran ka riga ka kammala wannan gidan kuma sai me ya kamata? Ya kamata ka shiga ka huta. Hutawa ya kamata ka shiga ka yi. To kamar misalan abubuwan kenan da zan kawo mana dai. Wannan a takaice kenan ba. To da Allah yan uwa yana da kyau a ce mu fahimta. Ita soyayya abu ce ta fahimtar juna. Matukar ana yin shi to ya kamata a ce an fahimci juna. Menene fahimtar juna? Dukkanin matsalolin da kuke fuskanta ku karan kanku kun san abun da kuka matsalar ku. Ko kai ka san matsalarka ko kuma ita ta san matsalarka. To kowanne daga cikin ku zai iya neman sanahar dan uwansa domin ku sulhunta kanku da kanku ba tare da kowaye ya sani ba. Kuma kamar abin da na ƙara faɗa mana a baya akan cewa yana da kyau a ce ku fahimci shi ainihin soyayya ɗin. Ku fahimce wai dan ba su kuna soyayya amma a fahimci juna. Gaskiya ana iya samu a wani a haɗu mace da namiji tun daga farko har a je matakan a yi aure ma, amma kuma ba a samu kyakkyawar soyayya ba, kuma har an je ga wannan gaje saboda za ka ga ba nutsuwa ba zaman lafiya duka dai to rashin fahimtar juna yana kawo wannan. Don haka masoya zan takaice ka da bidiyon nawa yayi tsawo sosai, sai a next video insha Allah zan yi mana kuma filla shi matakin so din ne shi daban, matakin shi ma soyayya din ne shi daban. Wato wannan kamar dan bani kamar mafari ne nayi. Don haka idan ka ji daɗin wannan bidiyon nawa ina roƙon ka da ka danna min subscribe idan da ba ka danna min subscribe ba. Idan kuma ka danna min subscribe kar ka ƙara wani don daga ka ƙara wani ka bata. Abin da zaka yi shine ka yi like, ka yi share ga 'yan uwanka. Sannan idan kana da ƙarin haske akan wannan maganar da nayi sai ka yi shi a comment namu a ƙasa. Insha Allah za mu karbi uzurinka kuma za mu saurare ka. A kowane lokaci muna alfahari da ku. Alfama TV ta ku ce mu kasance a bidiyo na gaba. Na ku Sani YSK.